Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode. Salamu alaikum. Saka ki da wannan lokaci. Wance muka zo? Mun tafiya kan ki ya kusa shan fiya amma kuma bai yi wajen ki da haya. Kuma gaskiya ni in ban aure ki ba zan iya fada wannan wata rashin lafiya. Fiya ma fiya fa ni na taimake na kai a asibiti. Auna ce dai kuma ba wanda baya yi. Kai, ni sa'a ku ce? Ya na samu. Kun san gurin wa kuka zo kuwa? Ku kalle ni ku ce waje na kuka zo? Hanni za ku zo ku ce kuna so? Kai daga big guy ba zan ce ku zo ku Hege baki. Are you serious? Dole kowa yana yi. Get out! Kai tafi ka ji abin da take gani ko? Me gadi? Kai ai ina gaya ma maganin ta zani. Ka ga yadda yarinya nan ta ci mutunci na ta tozar ta na idan jama'a. Bari Ba ni shawara me ya kamata akwai wani malami nan da tsohu shi kawai malami ne na falli yake badawa ka sa a ido kana bude ido in wata yarinya ko ƴar uwarka ce ko gyatumarka ce ne za ta fari ma kawai abin da ya kamata ka mata aikin nan dabaran nan in nayi kana ganin tayi kai kawai a gama magana tashin da can ya kamata ka mata aikin ko za ta yi haka muna nan ai ba na magani a banza ba duk wanda zai zo ya ba mu wani abu nan ta gabata malam ka ga wata ma ai ba sirgi bane sai dai ku sai ranke dai ana ga da ran malam ya akai da ya aboki na ne abu ya hautsi ne yau ma an malin shi ta sun yi rigima ma da yayan ta yau rigima dai sosai shine na ce bari in kawo ka gani wannan kuma zai ka goga abin da ka nemi bola kai da jami an gode malam malam to me abin sadaka a banda abin da ya samu kai a bayar a ba da ba da na gode magani ne yawa an gode malam Kungiya ta mata ta gane sai ta cin ma'alu ko na gama da matsala kana ruwa Hege baki. Dama kai ka ne kuma da irin yayin ka. Kuma da irin da ki. Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV.